wai ga ita beka Allah ya sa na sani. wai duniya da me ka fi so Abin da na fi so a duniyar nan kuɗi. Kuɗi. to ita beka bala Aha, ina daga. wai duniya da me kai me yake baka so Abin da na fi tsana a duniyar nan shine talauci. Talauci mugun ciwo ne babba. Talauci kan sa mutum ka zauna wuri ɗaya. baba ni ko kaga talauci burge ne ke wallahi kana ba Allah ku Kai kowa na gurin talauci kai sai ka ce yana burge ka. wallahi kowa burge ne ke talauci Gaskiya to kai na daban ne. Wayan tambaye ka mana. Wai gani ne har yanzu gari bai waye ba ya kawai. wallahi ko baka ji har yanzu zakara bai cara ba Kai. Shi ya sanya shi. Yi Wallahi gani ne ko- har yanzu cikin duhu muke ko alamun haske ma babu. wallahi kowa ba shi yasa kawai sai zakara ya cara ne ai To, hannun tana da wani labari. Lokacin da muke mulkin sojoji, an tura mu wani operation akuya ne ma ne. Ƙarawa ba operation akuya kuma Lokacin can bayan muke zagaya. To lokacin ni ke jan raga masu surufin. Idan na shige gaba, in makiya sun kai 1000. Harsashi na guda da nan halba zai je kashe kowa da kowa da cikin bindigar ta zana. Sake ƙarya kake wallahi kai war'ani ba sai dai faɗi ba daidai ba. wallahi ƙarya ne kake oga Akwai wanda ƙarya nake kama ƙarya kake da kake kana son talauci. wallahi to kai ba ƙarya kake wallahi Kai wallahi ban ƙarya da yanki ba daidai ba. ka gane a samu wani kawai ya raba mu garraban nan To bari mu samu ne zuciya yanzu. Kai ai ga wani can wurin. Bar kira wuce zo nan wurin bambance mana wannan. yau kira shi Kai malam zo nan. Dan zo da Allah malam nan wurin. Zo nan wurin da Allah mun tambaye ka wani abu. yau gani Tsakanin da Allah an tambaye ka ni makareci ne. ya za ka mana tambaye kawai da ganin zan wuce ka tambaye ni wai kai makarici ne koko In tambaye ka musu. Ni yan tambaye ka kai man musu. malam wai ya daga tambaya sai mari kuma malam da Allah in tambaye ka mana wai ni makarici ne sosai maka babba Dama na ce wallahi kai mugun makareci ne. kai ni ne mugun makarici ko kawai haka ake rayuwa da kun kira da kun man tambaya kawai ku kama cuta ta Makareci. yau ofisa wallahi dama ofisa yanzu nan kai zan je in nemo kawai na taho inda mutanen sun gani sun tambaye ni kawai hemari ni ban ma san me ya ba o dama ku ne ke cuta al'umma cikin unguwa ko Sha monsa evening sa good afternoon sa wallahi ran ka hannun tun lokacin da muke aikin soyayya nan san Allah bai na kwana. Na kwana. kallon kuɗi sorry Ku danna subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura mun gode da kallon matasa.